Shehu Ali. Kai dan wani kasa ne? Dan Nijar. Shekaran ka nawa kana wannan sana'a na sarrafa bindigogi da alshashi? Shekara 3. A cikin shekara 3 nan da kai kana ganin kasar da bindigogi kaman guda nawa a nan kasar Najeriya wanda ka shigo da su? Ina da zan sai da 450. Alshashi ba sun kai kaman guda nawa? To su zan sai da 8,000. Wayannan bindigogin da alshashi da kuke sayarwa da kai da waya kuke kai musu bayani ne? Kai musu bayani. Waɗanda inda nika sawo su. Kai musu bayani. Inda nika sawo su can Nijar ne inda akwai babba uwan gida na wanda aka ce ma akwai wanda aka ce ma Muhammadu shi ya uban gidana, sannan da Dari da Hashim so uban gidana su suna zuwa Nijar so sa cikin mota wata jeep baka haka suna lodowa kamar bindiga 70-90 haka sai su wani wuri ne aka yi musu za a sa su har sace shi ko suna da ana ɗauko 6,000-7,000 sai a taho da su mutu ya zo bakin kuɗi ne sai ya so sai ya taho da su sai da can mun ka taho to ina da wani mai mota yana da kaki to ni sai in ce mai soja don kama yana da uniform ya sa uniform inda aka bai sai dai asara ma a ce mai soja kawai motsa kawai sai ya wuce ko ya ce min saura jaraba 3 zai samu runduna waɗanda za ta harshe sannan muka taho akwai gap inda aka kudi matsala sai ce ni in ji da kawai sai ya wuce shi ba waɗanda kamar waka ganin ni za a saukar da ni kawai sai in kai a can kawai daga can muka ɗauko muna kai ma kacan halilu muna kai ma turji sannan mu wuce can neja ana kai ma dogo gide ana kai ma gudere sannan sun can ana kai masu ɗan gaske sai yabi muhammad su ana kai musu masu dan gaske da sauransu bindigogi nawa ka sama su dan gaske? Dan gaske na sai dan na bindiga ko yanzu aka kawo dan gaske ka gane shi za ku kwarai za mu yi bayani ko zai tambayi nawa ni sai da man ce 10 ne shi ko zan tambayi ce nawa ni sai da man zai ce 10 ne ka sai da man tabbata. Wannan makamai da kake kawa Najeriya ana sar da su kuma ko ne bindiga kana sar da shi akan nawa? To ita kilas muka ɗauko ta muna so ta 650 muka to 700 muka sai da ita duna muna so ta 900 muka shigo da ita za mu sai da ta miliyan guda. Alshashi fa? Alshashi shi ko muna so shi naira 2,000 mu to sai da shi 1,000 da naira 100. Me ake yi da su? Lalle aka je da su ana abubuwa da ana kona garuruwa ana kora shanu ana tare kifi haka nan da komi da komi ana yi da su. Dogo Nura, kana iya ma jama'a bayani me ya kawo ka nan?